'Yan sanda suna suka tara, ba kowa ne yake aikinsa ba. Haka masu laifi, ba kowa ne ya shika ba. Zaɓin hukuncin da zan yanke maka yana hannun. Ko ka je ka mutu a magarkama, ko ne ma kisa mai sauƙi ana. A duk lokacin da na ɗauki alƙawarin zan aikata wani abu, to babu dalilin da zai sa na saurari ko da kaina wajen fasawa. I will clean this city. Masu zuwa. Ƙwarai kuwa kwanakin za su zo, kuma za su same ni a zaune da kwanon biryani. Zan ci su tare da farfesun nama, sannan na ce ma barka da sallah. Barka da sallah, sabon kafce da ta zamu kawo muku shi a ranar ƙaramar sallah.